yadda za ka gane in zuciyarka lafiya lau take. Malamai sun ce akwai abubuwa guda 4 idan zuciyarka tana da su duka to ta mutu, in tana da 3 to ba ta da lahiya kashi 75, idan tana da guda 2 kashi 50 is sick, idan kana da guda 1 a cikinsu to har yau dai kana buƙatar likitocin zukata, su ne malamai amma na Allah, su ɗora ka akan hanya. Kenan waɗannan abubuwa guda 4 muna buƙatar mu binciki kanmu ya zukatanmu suke game da su. Abu na farko, idan zuciyarka ta kubuta daga shirka, ta kubuta daga shakka, ta kubuta daga shubha, wannan duk sinfi guda ne. Shedan kofa ta farko da zai buɗe ma ɗan adam don yin halka shi ne sa shirka. In kai wannan ka zan abokinsa, ka zan ɗan uwansa, bai ma damuwa da kai. In dai kana shirka zai iya baka dama ka nisa, yana iya ƙawata maka zuwa masallaci, yin sadaka, yin alheri, zuwa makka, aikin hajji, karatun ƙur'ani. Inda za ka yi shirka, saboda ya riga ya sanya virus wanda zai rusa duk abin da ka yi. To in ba ta yi ba sai ya sa maka shakka, wadda shakka ita ke cirata ta koma ga shubha, sai zama addinin kana da wani wato shakku game da shi. In yana da iko zai fara sa maka shakku ne game da Allah, ka fara tunanin to mu yanzu Allah ya yi mu kuma shi duniya, shi wanda to shi waye shi, to kaga da ya fara sa maka wannan shakku ka fara kama hanya zamana shi. Ko ya jefa maka shubuhat, sa maka shubuha game da Qur'ani misali, wai yanzu yana a ce wai Qur'anin nan Allah ne ya faɗe shi misali, ko kuma yanzu da Allah ya ce kaza sai ya ɗauko wata aya ya buga ta da wata shubha kenan. Ko ya sa maka shubha game da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai ka fara shakku anya wai duk tarin hadisan nan ko gaskiya ne. Yanzu an samu ma ko da man dai kuma akwai su masu kira ga cewa duk a aje hadisai Qur'ani ya ishe mu, sai mu ce to ai Qur'ani shi mai da mu ga hadisai. To ai hadisan ba su da tabbas, gare ka ne ba su da tabbas, saboda kai manzon Allah darajarsa ba ta kai nan a gurinka ba, kuma baka ɗauka Allah ya kiyaye shi, ya kiyaye ilimin da ya karantar da duniya ba. Da ka samu irin wannan ƙana'ar da malaman hadisi suke da ita, da kana iya rantsuwa da billahi allazi ce ingantattun hadisan manzon Allah na sani. Amma in kana da shubha daga iblis, kana da shubha daga mutakallima, kana da shubha ga 'yan baranda ilimi, to za su karkatar da kai su halaka. To wannan shine ciwo na farko na zuciya. In kana da shi to babban matsala ta faru. Na biyu, ka binciki zuciyarka ta kubuta daga hawa, ta kubuta daga son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ɗayan ku baya imani sai ya zan son zuciyarsa na biye da bukatata, ko yana biye da umarnina, ko yana biye da abin da na zo da shi.